yawwa alhamdulillah yana mun yi dace. Nan bar gidan ne ko? Nan yake sallama? Kai sannun ku dai. Allah ya taimaka. Sannan ku dai barkan ku da warhaka. Daman ko ba ku zo ba zan tura a kirawo ku. Na ga abin da kuka yi mana kokari, kuka yi turin ruwa, kuka yi taron gangamin ganganku a wajen wannan naɗin sarauta da aka yi wa Dila Kamba a matsayin cewar gatan Kabi. Na ji daɗi wallahi. gaskiya ne wallahi Haka mutanen Kabi da yankunan mu duk da suka zo aka yi wannan rukunzumin shagali na wannan naɗin sarauta na gatan Kabi. Wanda aka yi wa shugaban karamar hukumar wannan karamar hukuma tamu gaskiya ne yawa Dila Kamba shi isa dama Shugaban muka ce karamar bari ka hukumar dawo mulki sai ta mu da- zo mu taya kamar wannan gaskiya ne sai mu zo mu taya nagode Sanya alheri. Kuma akwai magana. to har ya kamata shugaban matasa in dai da wata magana shugaban matasa ka gaya mu ni kuma zan gaya wa shugaban karamar hukuma Gaskiya ne wannan. gatan Kabu Dila Kamba gaskiya ne shugaban karamar hukumar mulki ta Dandi ni kuma zan je in gaya masa in dai da wata magana a cikin ku a matsayin ku na matasa wanda kuke jagororin al'umma kowa ya gaya mu ni kuma zan gaya mar To shi ne a matsayina na shugaban matasa. to Sako yana nan turmin tara. saƙonka na wajen mai girma gwamna ma Dila Kamba ya gaya mar ya gaya wa mai girma gwamna To, alhamdulillah. kuma ya gaya wa shi kansa wato PA na mai girma gwamna alhamdulillah. kuma ya gaya wa Ibrahim Babu To an yi haɗin wakilci kenan. Haɗin wakilci kenan. ya gaya masa Haka wallahi ake da Allah ta to mun gode Kuma a yi godiya da Allah ya taya shi abubuwan da ake sannan yi. bugu da ƙari kar ku ce ban gaya muku ba domin kar a zo ku ji ƙanshi na tashi ku ga mutane suna sintiri da waina ko a ji a ga wata miyar alayyahu akan kwano ku ce ban gaya muku ba akwai dina to wacce shugaban karamar hukumar mulki na Dandi Alhaji Dila Kamba ka hada dina yawa gatan Kabi ni na hada dina to alhamdulillah na sai da yan awaki na guda 13 eh na kama wani aurakin jaki na sayar zan hada walima saboda jin daɗin wannan naɗin sarauta Alhamdulillah. da aka yi ta gatan Kabi Ai masha Allah. Ah, Ka ce alhamdulillah. a gayyato al'umma Eh, wallahi, a da gaya matasa da yan dattijai. da matasa to da alhamdulillah yan gurmi da yan garaya Eh. sannan bugu da ƙari masu unguwanni ma a gaya musu daga nan cikin garin Kamba abin da ya shiga har Manabil za mu yi baki nan kuma abin da ya tafi har Arugungu har ya shiga Sokoto daga nan har ya fada Bungudi ya Zamfara duk za mu yi gayyata To masu garaya aiki na ne ni na tsohon Lagos. yan garaya tsohon Legas bangaren Kadi bangaren suna nan insha yawa Allah. kai kuma bangaren Yan bal, madaka yan bal. yan bal da Yan bal. da haɗo mana su ni kuma da Kai, yan ustazan Yawwa. da suke gari Yawwa, sai shi in tattaro su ni kuma masu unguwanni Yawwa. rankatatab ni zan tarkato Yawwa. su Sai kuma duk wani mai gurmi da ike wajen yankin da yan garaya. To za mu ebo su. duk a Ni da ɗebo su Alhaji Jibril. a ce wannan tawaga ta ce shi kenan. shi shugaban karamar hukuma na Dandidila Kamba tunda an yi naɗin sarauta mai girma gwamna ya kirawo shi ya ce to shi tunda mutum ne na al'umma ya sake rike al'ummarsa da kyau to alhamdulillah akwai lokacin da muke roƙon Allah madaukakin sarki ya sake tura mana shi gaba ni ma nan gaban da yawan rai sai a gina ni ma kansila gina gaskiya ne Allah gaskiya ne gaskiya ai da na samu rana shanya zan a yi to sai ma shanya zan yi sai ma. wallahi. Kaga ku duk ran da ka zama kansila. godiya muke yi Eh, bari godiya dan- muke Kaga yanzu dan bandi na kawai da ta zuwa. to Allah ya taya dan riko tsakura muku wannan Allah ya taya riko kudan taba godiya muke Allah ya taya riko kai na dai ba su ishe ni Masha eh amma ko kudan ba komai Allah ya eh taya kudan riko ga Allah ya taya riko na gode wannan magana wannan godiya da kuka zo kamar shugaban karamar hukumar mulki ta Dandi Dila Kamba ya ji wannan sako ko kuma ce muku gatan Kabi yanzu kaga saboda soyayya saboda kauna da kuma rugun tsimi da suka je suka yi a wajen wannan nadin sarauta jaka 20 din ne take nan 2000 na dauka na basu kaga ni kaga ni wannan ban wannan ba ko karya ban ba kai Allah ya samu dace ka